Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Abin nema ya samu. Jarumi Bashir Mai Shadda, wanda kuka fi sani da Mai Shadda a masana'antar Kannywood, yana ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood, ko in ce masu faɗa a ji a cikin masana'antar Kannywood. Wannan abu ne wanda za mu nuna murna, mu taya shi farin ciki, inda yake gabatar da taron ɗauransa da sabuwar amaryarsa mai suna Hassana. Allah ba su zaman lafiya, ya ba su 'ya'ya na gari. Duk da duba da cewa Bashir Mai Shadda babba ne a Kannywood, ya ƙara aure, ga 'yan uwansa jaruman Kannywood suna taya shi murna da farin ciki. Kar ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana sharing, kai mana comment.